ta hanyar da zaka iya samo duk wata lambar wayar da ka mallaka a duniya ko da an daɗe ba tare da ka sha wahala ba, sannan kuma ka iya gano ta har ka yi amfani da ita. Kafin mu ci gaba, ina so ka yi ƙasa ka danna wannan alama mai alamar subscribe. Bayan ka danna ta ga alamar ƙararrawa sai ka danna, sannan sai ka yi sama ka danna wannan alamar ta like, sannan sai ka danna alamar nan ta share. Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Ku tura tare da ƴan uwanku kowa ya gani, baka san wa zai amfana ba ta dalilinka. Assalamu alaikum warahmatullahi. In barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yadda za a yi ka gano duk wata lambar wayar da ka taɓa mallaka tun lokacin da ka fara yin Facebook har zuwa wannan rana da muke yin wannan bidiyo. Kasantuwar yanzu zamani ne da ake shiga, zaka ga an waye gari mutum an sace wayarsa ko kuma ta faɗi ba tare da ya sani ba. Duk da cewa yanzu zamani ya zo mana da hanyoyi da yawa wanda nan gaba insha Allah za mu yi ta bayanin su, yadda za a yi ka ɓoye lambar wayarka yadda ba za ta taɓa ɓata ba a duniya. Misali yanzu idan ka sa lambar wayarka a email ɗinka, gabaki ɗaya lambobin wayarka ba su taɓata ba ko an sace wayar ko ta faɗi, saboda daga lokacin da ka sa lambobinka a email ɗinka kawai zaka jona email ɗinka a wayarka, duk wanda kake so ka kira zaka kira kai tsaye. Da a ce waya za ta faɗi ko kuma ka canja ta, kai tsaye kana shiga email ɗinka zaka ga wannan lambobi. Akwai hanya ta biyu da ake ajiye lambar waya a drive ko kuma a ajiye ta a memory card, amma dai wannan memory card zai iya bata ko kuma lalacewa, amma dai na email ba za ta taɓa iya bata ba. To amma ne mu ɗauka yanzu dukkan kan wannan lokaci ya zo ko kan wannan zamani ya zo, ka mallaki wasu lambobin wayoyi masu matuƙar muhimmanci a wajenka ko kuma har suna email ɗin na kama amma ka fanta password. To ya za a yi ka gano wa'annan lambobin wayar cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba? Ku biyo mu zuwa wannan ƙarshen bidiyon don ku ga yadda ake wannan abu. Mun gode da bibiyar channel ɗinmu. Da fari kamar yadda kuke gani za ku shiga wani link, ga link ɗin nan kamar yadda kuke gani zan ajiye muku shi a comment ɗin farko. Duk wanda ya zo ya je can ƙarshen comment zai ga link ɗin. Comment na farko za ka ga link ɗin. Wannan link ɗin da zan muku bayani a kansa za ka shige shi kai tsaye, za ka danna shi kamar haka yadda kuke gani. Bayan ka danna shi zai baka zaɓi da wacce opera za ka buɗe. Ka zaɓi dukkan opera da ta ma sai ka buɗe da ita. Yanzu ni bari in zaɓi misali opera Google Chrome. Zan danna Google Chrome haka, zan danna just once. Idan kana da oferori da yawa zai iya buɗe ma da kowace opera da kake so a wayarka. Idan daman Facebook ɗin kai na kan opera ka kai tsaye zai kawo ka fuskar da zaka ga lambobin wayarka. Amma idan Facebook ɗinka baya kan opera ka zai nemi ka sa password ɗinka da wannan ɗinka. Bari in sa password ɗina da kuma username ɗina na Facebook sai mu buɗe tare. Kamar yadda kuke gani bayan na sa username ɗina da password ɗina na Facebook ɗina kamar haka, kai ma za ka sa naka kamar haka yadda kuka gani. Kawai sai ka zo nan wajen ka danna login nan wajen. Kana danna login za ka ɗan jira shi zai yi sacin. Kai tsaye zai buɗo ma wannan fuska kamar yadda kuke gani. Sai ka yi ƙasa, kun gani duk wannan lambobin waya ne da na mallaka tun lokacin da na fara Facebook har zuwa yanzu haka ranar da nake muku wannan bayanin. Bari ta ɗan ƙara buɗe lagon su, kun gan su nan duk nan lambobin wayata ne. Da lambar wayar da kake so zaka danna lambar ta kai tsaye zai kawo ma ita, kun gani yanzu misali mu ɗauka ina son wannan lambar wayar, zan danna kamar haka, kun gani ta bayyana min lambar wayar, kawai sai in ɗauke ta. Abin da zai ƙara burge ka da wannan tsari, hatta sunan da kai saving din lambar zai na bayyana kamar yadda kuke gani. Hakan zai taimaka wajen cikin sauki zaka iya gano wannan lambar waye ba ta da ka sha wahala ba. Ma'ana har sunan da kai saving ba ma wai iya lambobin wayoyin zai kawo maka ita kaci ba, a har sunan kamar yadda kuke gani gashi nan. Da haka wannan ita ce hanya mafi sauki da zaka iya dawo da duk lambobin wayarka da suka bata cikin sauki ba ta da ka sha wahala ba. Wannan shine karshen bidiyon mu. Muna roƙon ku kada ku manta da yin share da like, saboda wannan maudu'in yana da matukar muhimmanci a gun kowa, saboda kowa yana sha'awar ya dawo da lambar wayarsa. Assalamu alaikum, mun bar ku lafiya.